Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na yau. Idan wannan shine zuwanku na farko wannan channel ɗin na Maryam Ali Show TV, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda daga zarar mun ɗora wasu sabon shirye-shiryen namu za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. A yau zan yi magana ne akan gyaran nono, abinda za ki sha wanda nononki zai ciko kuma sannan ya ɗagu. Waɗannan abubuwan ba wasu abubuwa bane masu wahala, abubuwa ne masu sauƙi kuma sannan a cikin sauƙi za a yi su. Da farko za ki sami gero, mun san dai gero ba abu bane mai wahala ba. Abu na biyu za ki samu shinkafan tuwo, ɗanyen shinkafa kenan ba, wato shinkafan tuwo. Sannan za ki samu jan masara, idan kika samu jan masara, abu na huɗu shine za ki samu alkama. Idan kika samu wa'annan abu guda huɗun, za ki zauna ki tsince duk wani datti da ke cikinsa, bayan kin tsince sannan sai ki me ake cewa a bakace, in kika bakace shi sannan sai ki samu tukunyanki, in kika samu tukunya sai ki haɗa wuta, bayan kin haɗa wuta sai ki ɗora wannan tukunyan a kan murhu, sannan sai ki kawo duka waɗannan abubuwan da na lissafa, wato alkama, shinkafan tuwo, gero sannan da jan masara sai ki zuba a ciki. Bayan kin zuba sai ki ta soya shi a haka, ki ta soya shi a haka, za ki soya shi har sai ya soyu, yanda za ki ga masaran yana yin irin kamar abin gugguru, so za ku ga wasu sun fara yin irin abin kamar gugguru haka, wanda a cikin geron ma za ku ga wasu sun fara yin haka. To bayan kin gama wannan kin soya shi sai ki sauke, bayan kin sauke sai ki baza shi a faranti ko kuma ki samu buhu mai kyau haka, ko ma dai a menene dai a baza shi domin ya sha iska. In kika baza shi ya sha iska, bayan ya huce, in ya huce a ranar za ki iya kai niƙa, in kuma bai wannan huce ba za ki iya bari washe gari sai a kai miki niƙa a injin. Bayan an kai miki niƙa a injin an niƙo, yawwa wani abu da na manta ban faɗi ba, kafin a kai niƙan nan za ki samu suga, in kika samu suga ita ma za a zuba ta a ciki a cakuɗe da wannan abubuwan da na lissafa wanda aka soya, sannan sai a kai niƙa. Idan aka kai niƙa, bayan an kai niƙa an dawo miki sai ki nemi rariyanki zaga-zaga, kowa dai ya san zaga-zaga niƙan kaɗan kuɓewa ba wani abu bane mai wahalan samu ba, so rariya zaga-zaga sai ki tankaɗe wannan abin da aka niƙa miki, duk da ma na san an niƙa shi abin so zai yi laushi sosai, in za ki iya tankaɗewa wannan ba damuwa bane. Bayan an tankaɗe shi sannan sai a sa a cikin roba a aje, duk sanda aka tashi za a dinga sha da safe da yamma a cikin madara, in sha Allahu in dai girman nono ne da ƙarin nono ya ɗago ya taso ya tsaya yanda ya kamata, in sha Allahu wannan haɗin yana gyarawa. Kuma sannan ina ƙara tuna muku kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda daga zarar mun ɗora wani sabon shirin namu za ku dinga samu akai-akai ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma sannan kada ku manta mana da wannan alamar ta like da comment ɗinku, ko da kuna da wani tambaya ko kuma wani abin da ya shige muku duhu. Na gode, sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.